Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida wanda Nazifa Sabana ce ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne mun kwana ne inda muka ji bayan kwana 10 idan zaka haƙiƙance ramin mugunta to ka gina shi da kyau. Yau ne ta kama ranar ɗaurin auren tunda ta tashi da safe take jin ciwon ɓacin rai, komai take yin daurewa kawai take yi don da ƙyar aka yi mata wata fassarar gashi kanta yana ciwo. Suna zaune dukkansu a falon kakarsu sun ci kwalliya da wata shegiyar galila kalar ta kofin kala ta ji surfani. Bata sauya ba. Ko zaki zauna tunda ba kya jin daɗi? Ta girgiza kai ta ce mu je dai, in dai na ji ba zan iya ba sai na dawo. Don ƙarin mai karatu a nan za mu dakata, sai mu haɗu a littafi na 3 don jin yadda za ta kaya. Babban Gida kashi na 3. Suka kutsa kai cikin filin. Masu sauraro a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Suka kutsa kai cikin filin. Momi Hajara na ganin ta ji wani irin haushi sosai, sai dai zuciyarta ta yi sanyi musamman da ta tuna yau ne ranar da ƙudurinta zai cika. Sai a hankali ya kwanta, ta ji kuma na farin ciki ya mamaye ta. Ba mamaki abokan angon ma suka yi kai amarya ta maƙale wani shikenan hakanta ya cimma ruwa. Ko da yake a lokacin ma an sake ranar zuwa angwayen gurin taron, don haka da sauri ya fito sauri ta je ta ce wa Zayyat wai bai zo ba ne ba shi da abokan nasa. A ɗaki Fauziya ta tarar da shi kwance, ta sanar da shi saƙon Momi. Tsaki ya ce wallahi bana jin daɗi. Broda tunda baka jin daɗi kai zaman ka mana, ta faɗa fuskarta tana cikin damuwa sakamakon halin da ta raske ɗan uwan nata. Kin sani halin Momi Fauziya, ki ce mata nima ina jiran abokan nawa ne da tuni na zo. Ta ce to, ta miƙe ta fita. Ta ayyana ba ƙaramin soyayya ba ce tsakanin ɗan uwan nata da Zakiya, illa iyaka ba yadda za su yi saboda Momi ta saka musu shammaki. Zakiya tana tsakiyar fili rawa a sannu take takawa, nan take ta ji kanta yayi wani irin mugun sarawa. Da sauri ta dafe Yasmin ta ce kai Yasmin bari na koma gida bana jin daɗi. Yasmin ta ce ai sai da na ce miki ki zauna ki huta, in dai dalili kika ƙi tafi gida kawai ko na raka ki. Ta girgiza kai ba sai kin raka ni ba, bari na tafi kawai. Tafiya take a hankali, kanta na sarawa, ga wani irin jiri take ji. Daidai kan kwanar kawai ta ji ta yi karo da shi da abu, take ta faɗi. Da sauri ya durƙusa ya taro ta, tana buɗe idowa ta gani Zayyad ne durƙushe, wani abu ne ya ratsa kwanyarta. Zayyad ya bi ƙirjinta da kallo, take ya ji zuciyarta ta kwaɗayi da son ya mallake ta. Ita kanta abin da ta ji kenan, kanta ta ci gaba da juyawa. Ya miƙe mata hannu da ƙyar ta miƙe, ta kasa magana. Sashinsa kawai ya ja ta suka shiga ɗaki. To me yake wakana? Ku biyo ni 'yan makaranta. Momi Hajara ta dubi Ummi Nafisa ta yi tsaki ta ce ki je min yaron nan yana son ya bani kunya a taron nan, daga yanzu zai zo har yanzu shiru kuma kin aika masa. Aiken nawa ne bari ka gani. Tashi zan yi da kaina na ga meye ya hana shi tahowa, gashi taro na tara manyan mutane. Ta miƙe da nufin tafiya sashen nata, tana zuwa a bakin ƙofa tarar da takalmin mace. Sallama ta shiga yi mata, don haka gabanta na faɗuwa ta tura ƙofar ɗakin. Subhanallahi wa ni'mal wakil, ta faɗa da sauri ta yi baya saboda yanayin da ta gansu suna ta razana. Suka miƙe daidai hankalinsu ya dawo jikinsu bayan kowa ya riga ya faru. Yadda Zakiya ta sami kanta ne akan gadon Zayyad ya sa ta ƙwalla ƙara. Shi kansa mamakin abin da yayi. Da sauri Hajiya ta toshe mata baki. Matsawa ki yi min shiru munafukar banza, kin riga kin taho ƙafarki kin zo har ɗakin sa ki lallata min yaro, sannan ki zo kina ihun me kike nufi? Ko ki tuna wa kanki asiri ko? Wallahi Momi ba ni na kawo kaina ba, ban san wanda ya kawo ni ba. Zayyad ka cuce ni wallahi. Ya cuce ki ko kin cuce shi? Ke uban waya kawo ki ɗakin? Wai me na gaya maka akan wannan yarinya? Wallahi Momi ban san yadda akai ta zo nan ba. Tsaki ya ce
kyaji ai shi yasa duk abinda babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Yanzu wai wa gari ya waya, daman na san Nana ba za ta bar ka haka ba sai ta san yadda za ta yi ta tozarta ka. To ina son in sanar maka nan gaba ko meye ya biyo baya ka ce baka san zancen ba, in kuwa ka sani Allah ya isa ban yafe maka ba. Ke kuma ina yi miki jajen shiga baƙin cikin rayuwa. Idan ma kun so ku ɓata min suna ne to ba ku ɓata masa ba, kanku kuka ɓatawa. Kai in ke ka taho wajen bikin ka kintsa ka taho wajen bikin yanzu. Ta fice daga ɗakin tana saka babatun faɗa. Tana fita Zakiya ta sake fashewa da kuka tana faɗin Zayyar ka cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba. Ya kamo hannunta da niyyar bata haƙuri, wani wawan mari ta sakar masa. Kar ka sake ka ƙara kusantar kanka da ni, na tsane ka, na tsani duk wani abin da ya danganta ka. Allah ya isa yayi min sakayya. Ta miƙe fuskarta duk tayi ja saboda kukan da tayi, shi kansa kukan yake me haka, wai wace jarabawa ce ta kunno rayuwar haka yake tunani. Ya tashi ya shiga wanka. Ita kuwa Zakiya tunda ta samu ta shiga ɗakin ta tarar da kowa a haka yi mata daɗi. Kwanciya tayi kan gado tana wani irin kuka, irin ƙunan zuciya tamkar ta buga haka take ji. Gashi jikinta yana mata wani irin ciwo, ta daɗe a haka. Daga baya ta miƙe ta shiga wanka. Bayan tayi wanka ne ta sake ɗaura alwala ta fito ta tada sallar magariba. Tana idarwa ta shiga jero nafilfilu ba adadi. Su Yasmin suka shigo suka tarar da ita a haka, sai dai basu tausaya tunaninsu. Dalilin rabuwarsu da yayan nata ne yasa ta shiga wannan yanayi wanda basu san kwanan zancen ba. An fara shirye-shiryen kai amarya amma Zakiya na kwance saboda zazzabin da ya rufe ta. Da ƙyar take mai da numfashi, sai Yasmin suka kawo mata magani ta duk jikinsu yayi sanyi saboda sai yanzu suka sake tabbatar da soyayya a tsakaninsu. Jin shiru basu fito bane yasa Ammin leƙawa ɗakin ta dube su. Ku kuma ya naga ba ku fito ba kai amaryar ba? Ammin, Zakiya ce ba lafiya. Ammin ta taɓa baki haɗe da zabga mata harara. Tace ita ta jiyo ɗorawa kan abinda ka san ba za ka samu ba. Allah ya shirye ki. Ta fice tana ƙara zabga faɗa. Zakiya ta rufe ido, wani zazzafan hawaye suka zubo mata. Me yasa kowa yake mata wannan zargi ne, cikin kuwa har da mahaifiyarta? Allah ya isa yaya Zayya, abinda take faɗa kenan a ƙudurinta. Momi Hajara kuwa tunda ta ga abinda ya faru ta ja bakinta ta tsuke, don an ce asirin ciki sai hanji. A kwance take kan gado, idonta kamar mai jin bacci, sai dai baccin take yi ba, tunani kawai take yi yaya mata yawan dalilin abinda Zayya yayi mata kuwa, shi kawai take tunani. Ta sake gyara kwanciya ta dubi yadda kowa yake bacci, abin sai ya bata sha'awa saboda ita hakan ya fi ƙarfinta. Ko da mutane nawa suke cikin yanayin da take ciki, zazzafin hawaye ya shiga falalo mata a fuska. Ta tabbatar Zayya yana can yana baccinsa, ba mamaki ma tare da amaryarsa. Wani abu ya sake ƙulla masa a ƙirji. Miƙewa tayi daga kwanciyar ta miƙe ta shiga toilet tayi tsarki, sannan ta ɗauro alwala ta isa inda suka sallah ta je ta fuskanci alƙibla ta tada iƙamar sallah. Saɓanin hasashen da tayi cewa Zayya yana can da amaryarsa, sai dai abin ba haka bane ba, domin shi ma yana can ya fuskanci alƙibla yana sallar, zuciyarsa cike da tsanar kansa akan abin da yayi wa bebin tasa. Gaba ɗaya suka zauna a falo lumshe suka Ammin ta shiga tana duban su ɗaya bayan ɗaya, ta kai dubanta kan Zakiya. Harara ta watsa mata saboda ganin yadda duk ta rame ta fita daga hayyacinta. Tsaki yayi tace ku je in ji abbanku. Gaba ɗaya suka miƙe suna murna saboda sun san in dai Abba ya kira ta to tabbas samu ne. Zakiya kuwa a saɓale ta bi bayansa. Ammin ta sake jin tsaki ta ce wahalalliya kawai, kya kashe kanki a banza ko ki saka wa kanki wani ciwo ki ga wagari waye yayi asara. Zakiya murmushi ta ce Ammin me nayi miki ban sani ba, ta faɗa tana sake zabga mata harara. Tana shiga falon Abban gabanta ya faɗi saboda yanayin fuskar Abban ba wasa yau. Shine me ya faru? Durƙusawa tayi a gefe ɗaya tayi ɗan uwanta sun yi. Abba yayi gyaran murya bayan ya ɗaga daga laptop ɗinsa da yake yi. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya su huɗu ya ce yauwa kun iso? Abba suka haɗa baki waje ɗaya. Abba ya girgiza kai. Ya kyau. Kun san me yasa na kira ku? A'a Abba, so
suka faɗa a tare. Yace daman wani abu ne na zauna nayi tunani, dukkan ku kun isa aure, saboda haka na sake lokacin auren ku nan da wata 3. Gaba ɗaya suka ɗaga kai suna kallon sa, musamman Zakiya da gabanta ya tsanantar bugawa. Kun yi shiru kuna kallo na, ko auren ne ba kwa so? To auren kuwa ya zame muku tilas, musamman ke Zakiya. Mai martaba ya daɗe yana magana auren ki, don sam bai amince da ci gaba da karatun ki a waje ba, ya fi son ki ci gaba da karatu a gidan auren ki, kuma shine mutuncin ki. Abu na gaba, na siyo muku fom ɗin makaranta, amma ba zan ba ku ba sai nan da lokacin da kuka turo mazajen ku suma suka turo magabatan su. Abinda nake so da ku dai ku sanar da masu Trimos ai ku tashi ku tafi. Yasmin, Zulaiha da Fauziya cikin farin ciki suka tashi, ita kuwa Zakiya a saɓale ta tashi saboda tunanin makomarta a gidan mijinta. Abba ya bi ta da kallo. Maganar mahaifiyarta da tabbatar da cewa son Zayyad take yi, shi yasa ma suke yanke shawarar auren da su da wuri-wuri, saboda gudun abinda zai je ya zo bayan sun fitina. Ajazin zuciya yayi da Allah ya kyauta. Amin. Sun shiga ɗakin 'yan matan suka faɗa kan gado. Zakiya kuwa toilet ta shiga ta ja su suna tsara yadda bikin nasu zai kasance. Ita kuwa tsarawa kanta kallon tayi madubi, ita tana tunanin shin wane kallo Abdul zai yi a lokacin da ya same ta ba daidai ba ranar da ya same ta a gidansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ta faɗa, ƙwalla ta zubo mata daga idonta. Yasmin ce ta hau buga ƙofar toilet ɗin. Zakiya ta sauri ta goge ƙwallon idonta sannan ta fito. Binta suka yi da kallo. Fauziya ta ce, Zakiya lafiya, me kika gani? Ba kya murna? Ba komai wallahi, aure ne dai ban san shi a yanzu ba, na so a ce na fara makaranta sannan magana aure. Fauziya ta girgiza kai. Ba don haka ma dai Zakiya, akwai abin da yake damun ki. Kwana biyu ba kya da walwala sosai. Kewar yaya Zakiya ce ko? Murmushi ta ce, haba dai, kewar sa na me zan yi, ni da ba saurayi na ba, ba kuma mijina ba. Dariya suka. Zulaiha ta ce, amma ai abokinki ne ko? Murmushi kawai ta miƙe ta ce, kanku ake ji. Kowa sanar da masoyinsa saƙon Abba Muhammad. Idan ka ɗauki Zakiya da ta kasa sanar da shi, kuma tun yanzu da biki ya ga ta kasa sakin jiki da shi, Abdul ya ja da baya yayi fushi. Ba ya yi mata waya sai saƙon text, kullum yana turo mata good morning da good night. Yau dai da misalin karfe 11 magabatan nasu suka zo neman auren nasu gurin Abba Muhammad Alhaji Zuwaid. Ya ji daɗin abin da yayi, matsayinsa na ƙarami yayi ragamar komai na Zulaiha a tare. Aka tura su gun dangin baban nasu, aka karɓe su hannu biyu, sai dai ba a karɓi sadaki ba. Aka ce sai an saka bikin kamar yadda shari'a ta tanada. Bayan sun yi tafiya ne Alhaji Zuwaid ya dubi Muhammad ya ce, autana ban ji an yi maganar Zakiya ba, ko ita ce Bauchi za su je? Ya ce a'a, za su zo ɗin ita ma, don na sanar da ita gaya musu. To masha Allah, ka ce musu gaba ɗaya za ka yi. Haka nake so, insha Allahu. To insha Allah, to Allah ya maka albarka. Ya ce amin Alhaji. Yana shiga gida Zakiya ya sa Zulaiha ta kira mata. Tana shiga ta zuba a gaban ta ce, Abba gani. Ya dubi yadda ta rame, sai ta bashi tausayi. Shi ya san so yadda yake, kuma ya san fin ƙarfin su kawai aka yi. Tuni sun bayyana wa duniya suna son juna, kuma da ya fi kowa farin ciki. Ya gyara zaman sa ya ce, ya maganar da muka yi da ke? Abba na faɗa masa waɗanda za su zo ɗin ne ba sa gari. Yaushe za su zo? Gabanta ya faɗi. Ta ce, Abba ina jin nan da sati za su dawo. Kina ji ne ma baki tabbatar ba? Ba fa na son maganar banza, kina ji na ko? Ba fa wasanni ba na son wannan iskancin, yasa na janye ƙudurina na aurar da ku nan da wata 3. Saboda haka ki sanar da shi, idan ma baki shirya ba ki nemi wani. Kina ji na ko? To Abba, dan gidan waye ne? Dan gidan ministan ofis na shi ne. To ki ce dan abokina ne, so ki ko da yake aiki ne ya haɗa mu. To ki yi magana da ki ce dai to. Ko da yake na yi magana da babban nasa, ai na gidan ma. Tashi ki tafi, Allah ya miki albarka. Amin Abba ta furta a hankali, tun da shiga ɗakin ta kwanta saboda kanta wani irin azababban ciwo yake. Shi kuwa Abba
tana fita ya kira lambar Muhammad Abdul, bugu ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gaisa Alhaji Suleiman Nagi ya hau tsokanarsa. Manya-manyan 'yan kwangila, ana garin ku daman? Abba Muhammad murmushi kawai ya ce, ai ku ne da girma yanzu ma wata magana ce muhimmiya yasa na kira ka. To Allah ya sa mu ji alkhairi. Yaron wajenka ne yake son yarinyar wajena, kana da labari kuwa? Wa kenan a cikin? Ko da yake na san Abdul ne tunda shi ne babba, wallahi ban sanar da ni ba, amma da ya taɓa bani labarin wata yarinya na ce sai ya ƙarasa masta ɗinsa. Ai bai san ya wajenka ba ce, da tuni ma an yi an ƙare. To masha Allahu, daman 'yan uwanta za a haɗa su da su ne a yi maganar da yasa na ce bari na sanar da kai. Ai shikenan, ba komai, za a turo insha Allahu jibi. To Allah ya kai mu. Abba ya ajiye waya ya dubi Amin ta shigo tana zaman jiran sa ya ƙarasa waya. Yayi dariya, yarki ta yi miji, an zama manyan surukai. Murmushi ta sunkuyar da kanta saboda bata kunya. Kyau ki kai, baki tambaye ni ko waye ba. Miƙewa tayi ta ƙara tambaya. Ya sha gabanta ya ce, ai ko sai kin tsaya kin jin ɗan ministan kuɗi ne. Tayi sauri ta zame tana waje. Tsakar dare Zakiya na kwance juyi kawai take son gado, ta kasa bacci. Carab ta hannunta tana lazimi. Waya ta shiga bugawa, tana buɗewa ta sauri ta ɗaga ganin lambar Abdul ce. Hello, ta faɗa cikin sanyin murya. Manyan gari, ba kya jin bacci bane? Shiru tayi. Sweet, kina ji na ko? Shiru. To me kake son in ce maka? I love you. Tayi dariya haɗe da faɗin, bayan ka tsane ni, wai ni ina isa na tsane ki? Kina matsayin gimbiya ta, mata ta, uwa ƴaƴana. I love you. Naga dai kina jin bacci, bari na ƙyale ki kawai sai da safe. Sai yau ne na samu kyakkyawan labarin wanda na taɓa ji kwatankwacin irinsa ba. Labarin me ka same? Labarin saka ranar aure na da Zara cikin taurari, har ruwa na zuba a ƙasa na sha saboda tsananin murna. Murmushi kawai ta ce, ka gode wa Allah. Godiya kai, ba ka ga ma irin sadakar da nayi ba? To masha Allah. Waye na ji muryarsa ƙasa-ƙasa, me yake faruwa ne? Ko bacci yake ji na ƙyale ki? Ko ɗaya, kaina ne yake matsananciyar ciwo kwana biyu. Oh, to Allah ya sauwaƙe, bari na bar ki huta, gobe ina nan kan hanya haɗa min dina sosai ina yi ma. To na gode sweetheart, sai da safe. Okay. Ta kashe wayar, ta bi sitirin wayar da kallo, sannan ta ce, autan nan da wata uku, to Allah ya kyauta. Tunda ta tashi da safe take ta ɗan shirye-shiryen zuwan Abdul, abinci take haɗa masa kala-kala har ya ɗan faranta ran Ammi. Ganin ta fara sakin jiki sai azahar ta gama, don haka ta shiga ɗakin toilet ta shiga tayi wanka. Ta fita tarar da Yasmin bata tashi ba, nan ma saurin ba da ka mata duka tayi. Yasmin ta farka a firgice tana duban ta, tayi tsaki. Mutum ya kai dare yana waya sannan yanzu ya kwanta yana bacci, wallahi sai kin tashi. Yasmin ta miƙe ta girgiza kai ta ce, wallahi ki kiyaye na, haɗuwa ta da ke ba zai taya mana da daɗi ba. Zama tayi a kujerar madubi tana shafa mai. Wata rantsatsiyar kwalliya ta tsara cikin shigar, komai yayi fakin, tayi kyau sosai. Yasmin ta dube ta tana faɗin, to masu sauraro anan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.